shagata, domin kwanaji ya ce mu so shi hukun shani da ne mu fita. Idan ka so shi ka 'yantu duniya lahira ka shagata. Mu ba mu ga wanda ke 'yanta bai su samu fifita. In dai akan ka ne za mu ba da fansar jini da mahanta. Don haka da mun ji su'ul adaf an shi muke tabarranta. Sirrin ilahu mun tuba babu mu a cikin rata. Ladabi gare ka tilas a yaushe domin kwa kai ka cancanta. In an ƙinsa Allahu jalla ne za a sa shi ya fusata. Kowa ya kama bakinsa kan janabin annabi mafakata. Tilas mu so ka tilas mu bi ka abba ka fafi ma binta. Domin da san ka ne za a je wa Allah mutum ya shagata. Ina masu san ma'aiki ne kowa ya daga hannu ne. Yayi jinjina ga manzo ne mai share duk hawaye ne. Mai share damuwar mu sayyidil kauna kai muke kauna. Asana Husaina Yanbiyun ma'aiki ake kiran suna. Ya da kai mana na bukan mu fada kake rana. Sirrin mu da kai wallahi ka san shi dan adinana. Anisi Ra'isiya Mahmud kaunar ka tayi rana. Lamarin ka sai shiru ya mai shafa'atul kubra a kisna. Jalabin mu dabba'in mu kai kake mana ya abanana. Fatan mu a bar ma'ana ko mai kwarjini masoyina. Duk inda babu kai ya ne mu karma mu je mu ma zauna. Khairi labari ya arzikin ka mun ji shi da maulana. Mun je Madina ma mun tako dausayi na aljanna. Daga arzikin ka ne yake nasar biya mace tina. Karimi ya san da mu dan matsayin ummahatu mai girma. Domin sahabatu dan shirafa wa ayya alfarma. Dan auliya ya rasulallah ya ce da mu kuma. Mu taho Madina mi ziyarar ka ya abin nema. Tilas mu gaida ke ya ummu sabtayn ummina. Sanni ki sayyida Fatima bint Rasul muradina. Muna san ki satira yar baiwa mai kama da manzona. Fatan mu a bar ma'ana ku dan kwarjinin kusantance. Fatan mu duya mi hidima a cikin kulamunci. Fatan mu Madina ta zama gida a gare mu a aminci. Annaba karburoko ne ya shugaba kusanto ne.